Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ina makuwa fatan alkhairi kamar yadda muka saba. Sanarwa ce ta gaggawa da Long Ahmad yayi, ku biyo mu don jin wannan sanarwa. Amma kafin nan, ina so idan ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mu, kai mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙarra da zagar mun saki shirye-shiryen mu, za a muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, Bakore duk karfe 8 ake sakan muku shirin film din Izzatu a channel din nan mai suna Bakore TV. Amma yau sanarwar da Long Ahmad ya tagagga, ba za a saki shirin film din Izzatu ba sai karfe 10 na dare a channel din nan mai suna Bakore TV, mai subscribers 969. Kuma da kai.